dai ba a samu ba, Ahmadu kai na daban ne, kai na daban ne. Rabbu kanin ka fahimta ta, Rabbu ka yalwata hikimata, Rabbu ka mika kasida ta gun Mahmudu uban bauta, sani ta farkin alaye, bani da sirrin munjaye, barna a ɗakin yaɗaye, duwa gara umudata. Ta salatin dal ya gaɗu cikin tajallu maɗu, dan shigar mun tsakiya kasa in cimma bukata ta. Sina ɗabbaka tutarki in ta yabanki da mulkinki, umma kisa a aron baki ne magana da makalarki. In yabe shi aya aya ta cikin kowace sura, wacce ilahu ya kera mai ɓuya a irada. Sahibu tajallin zati musayi wula sanati, munji min al'afati mai magana daga zati, mai amo da sautin Allah, almatini zakin Allah, wanda saltake wa kiɗabi alwali aikin Allah, mai rabawa bayi aiki, mai tsakar gida mai ɗaki, mai yawan abun mamaki, mulkin ka shine mulki. Bara in karkada harshe na in yi gaisuwa ga abana na, wannan da zo daga Allah na, wannan da aka yi wasun madana, mai hudu da shi su uban masana, a ala kuma sayyidina, makurar iko kuma hujjatuna, daga halaka kai ne mun izina, ka ishe mu komai ka'iduna, da ganin ka muke hange yaduna. Shugaban halittar Allah du salamu alaika, ya mai bishara mai horo, assalamu alaika. Rayuwar mu bata da alkhairi sai ciki da akwai ka, kowa ya mutu kai ne dar, ai kai din asali ne. Assalamu alaika ya alƙiblar addini, salamu alaika mukaffafar jagoran imani, salamu alaika mudassir ya mamlakatur rahmani. Ahmad na san ka karba, to da fani na jika. Waye kai ka waye za a faɗa, waye kai girman ka, wa ilahu rabbu yake kallo idan guri da akwai ka, wai waye da guri a irin mashimfiɗin da ka taka, kai tajallin iko ne abun ka kai wutiri ne. Babatin wani mai matsayi ta ko ina an toshe, ba ragowa ba saura du abun ka kwashe, dama kai ne manufa dan kai wani yayi reshe, tun da ka zo shi kenan to kowa hoto ne. Sannan kowane mai matsayi dan sashi aka bashi, wani ma har ya gama ba wanda ya san sunan shi, wani an san shin amma ba wanda ya nemo shi. Haka dai aka tsara al'amarin kasabi ne. Mun ta kai al'alami na adan al'arshi, ka san da zaman ka gabanin wani yayi numfashi,
ka kalla ka da ruwa ka tare duka sashi. Mahadi kai ɗin mai duka ne, mai girman kadari ne. Mai gida fatayin amul fila adan hawa'u, shaninka daban ne kai ka ja kimar kuramahu. Sunanka kaɗai na ji anaiwa tilawa a sama'u. Wayar ka ta Allah ce, to waye zai tone. Ya mai surar na ba'i ciki ka sha labari, sannan mai surar a alawa zai ma inkari. Na ji da an yi nufin rage janibin kai ke maka ƙari. Ka fi gaban taɓa kimar ka, kai makurar haske ne. Buwayayyen sarki kai ɗai ke baiwa tasiri, kuma ƙara ɗaga kai ke yana ƙara ma sirri. Walal akhiratu khairul laka na yi maka kirari. Annabi Ahmad Abdullah abunka abun kallo ne. Masu son su rufe girman ka sai da ya ba su bayani, ko sun ki su nuna to su kishi zai raya makani. Wallahu mutum nuri hakan ta zugo ni, ba zan ta faɗa musu kimar ka har sai sun kore ni. Ba a yi ba za a yi ba, irin sha'aninka daban ne. Kowa ka ji an masa to ka shelanta na aro ne. Yana da limit kuma za a maimaita shigawa ne. Nan ba wani dogon zance, buɗaɗɗen lamari ne. Sufar ka daban ce cikin mujazi ko kwatika, mujazin kakikar ka cikin kowace wasiƙa. Babu kokonto a cikin faɗin nan ko kuma shakka. Aininka buɗuninka zurin ma aini ne. Me kallo ka kalle shi guda ɗaya kar ka dinga da shi da babu. Duk waninsa zato ne shi kaɗai aka ba wa kitabu. In ka manta karke shi sunansa mujibu. Annabi babban layi ne har ka haɗa shi da wane. Hakku nurul haƙƙi da kai ake rabar da buwaya, kuma an samu sunan kake kawata inaya. Babu mai manaja a cikin haka ko ya canja ruwaya. Da matani isnadinka Allah almuguni ne. Gadarar kowace rai in ta zo ta faɗe ka, mutuncin alƙalami ya yi rubutu a cikinka. Darajar kowace hanya to ta yi bisharar da akwai ka. Rufe ƙofar kowane ɗa yanzu duba yi ne. Randa za ka yi tafiya sama aina ga abin mamaki, can ga baitul maqdis kaya da zango dan kuramaki. Aka ɗebo kowane annabi da ya samu sibaki. Naji ba a rage Ibrahimu ba, har Adamu ma biyu ne. Sanda ɗa ka ja sallah al'amarin ya nuna, kan a tayar kayi nufin ka shigo a sawun suka jona. Take sai Jibril ya buɗe aikin ya tona. In kana nan ba liman aji kowa mamu ne. Bayan an kare sai ga su suna gaishe ka, kowa na yin ta'arifin kayansa gabanka, kuma suna murna sun ganka sun ji dumin hannunka. Ba wanda bai maka cabba ba, dama sharaɗin farko ne.
annabi kuma kai ne hasken su, kai ko ba mai haskaka, kai hasken haske ne. Kai karayen Allah kuma da jiki ka rayu da Allah, ka kai matsayin da yake gaya maka me zai kulla. Hira yara ma irin yaransa na Allah, har ya gaya maka sirrinsa na can asali ƙauna ne. Kai kadai ne Allah ke haɗe girman ka da nasa, kai yake ɗaukar hannun kai koma mai hannunsa, kai yake bawa sannan ka miƙawa bayinsa, ya halifan mulkinsa komai kai to shi ne. Da kai ne Allah ke raya masu bidar imani, dan kai aka bunƙasa aka yi tsarin ihsani. Mai takawa shi ne wanda ya miƙo ma kansa ya ƙini, mufulisi kuwa bawanka wanda ya san girmanka. Ba kowa ba komai, ba wani mai yin maimai, kai ne a gaban kowa kuma kai ne a saman komai. Ba wani mai rayawa, ba wani mai saitawa, ba wani mai shiryawa sai kai ruhul arwa. Ba mai tashin gawa, ba mai magana da ruwa, ba mai iya kwancewa inda kai kullawa. Nan na tsaya ban kaucewa, nan na faɗa ban canzawa, nan na gani ban kiftawa, nan ne hanyar dacewa, nan ne ƙofar Allah na, nan ne igiyar kamawa, nan ne saitin ruhina, nan ne tsiran dangina, nan ne gatan tafiyata, nan ne ƙarfin maganata, nan ne warakar yunwata, nan ne sa'ar sa'ata, nan ne tushen sallata, nan ne sallar sallata, nan ne kimar hajjita. Shi ya gaya min tsarinta, shi dai zan wa kasidata, shi zan kai wa bukatata, shi na rike a gadarata, bayan shi kowa ya fita. Shi ke bani ya ƙara min, shi ke kai ni ya ɗora min, shi ne dai mai saita min in an yi nufin rusa mu. Baya baka ya goranta, bai mika ta ya karɓe ta, bai ɗora ka ya sauke ka, bai nuna ka ya goge ka. Allah dan shi ka nuna mu, Allah dan shi ka buɗe mu, Allah dan shi ka bunne mu, Allah dan shi ka tone mu. Bani da zatinsa, sani a hasken ruhinsa, kai ni da kuwar takunsa, bar na a ƙofar ɗakinsa. Kai salati yadda ka so, ka sa ya so ni a yanda ka so, ka so in so shi in bi shi da bin da zan rasa mene zatina, in rasa kayina, in mance kayina. Girman ka ba samu ba, ba samu ba, irin girman ka babu babu babu, ba a samu ba, in ba a samu ba kuma ba za a samu ba.